amarci faran nan Allah ne ya bani. Garin nan sai zance ake yi wa kyakkyawar mata na samu. A jani ta dama a jani hauni na ce musu Allah ne ya bani. Saya kai malam Balkisu ne yabon da kake min ya ishe ni. Idan ka ganka akan gadon nan sai ka kawo kazar amarci. Yanzu kan sai dai musu mayi gobe tun da bakin alƙalami ya bushe. Kana leƙawa kofa yanzu carab sai 'yan sanda su kwashe. Duk wannan daga baya gabana a tashi a nemo ko in bushe. Tun da haƙina ne amarya a kawo mun kazar amarci. Sun yi bacci amarya ai da kin ci zuya. To me ya hada ka ka tana da mini ko me rai ce ni in soya. To ki hakuri yanzu kan dare ne ba ni da halin kuma in juya. Malama tashi ka bar gidan nan ka nemo min kazar amarci. Ko Allah zai sa a samu. Amma dai yanda dare ya tsala ina tsoron sha'anin garinmu. Dan rannan ma a cikin duhu godiya ta fito mana hada gemu. Dan haka za mu yi sai muka yi haka har na buge wa Buhari yanci. Ya taso kuma sai ka tsere. To ai akwai 'yan banga ne a titin kamar ma na ga biyar a zaure. Ka ce musu sai hakuri su barka ka nemo min kazar amarci. Wai gidan nan tun da muna da gaushi ko in buge kazar su bello. Tsoho wannan ya rage naka malama ramar da ka kulla ta kililo. Kai ina ga yushe mai suya kawai zani in tado shi a lokacin nan. Sai dai shi ma fa matsoraci ne da gyar ya fito a cikin daren nan. Amaryar za ka tara da bera don tsabagen cin mutunci. To ruwan ka in bai isa alwala ba an ce ka yi tamama ka tashi. Ko me za ka faɗa ka kare ka je ka sayo kazar amarci.